Sarauniya TV, tashar al'umma. Abin rabo ne, kin san abin rabo ne. Ina da buri amma akan kishi ne, na mallake ki zai zama abun faɗe ne. Ki manta komai ni dan kamar yake ne, jini da hanta sunan ki ko ina ne. Ki bani dama na ƙara himma, rabo da ke kuna sakon ɗaya ki san da ba zai yi. Zuciya ce ta zama gidan zamanki, shi ko baki kullum cikin faɗanki. Na kyala komai na mallaka gare ki, naki ne ni ɗauka ki sa a ranki. Ki ce ta farko ki yi ƙarko, kamar ki babu na yi duba abin da boye. Da baiwa kauna sannu zabina, ka guri zo zauna ki ji sirrina. Rayuwa ta tafi daɗi kina a gefena, da ke na shirya na rayu ni a cikin raina. Ina ta shauƙin ki kai ni fadarki, ki ban kula sosai marayu kan ƙauna. Zana nuna da an tambaye ni zaɓina, babu shakka ke ce cikon muradina. Karki bar ni dai ki ce kina nina, na ci burin rabo kan kishi nake fata. Zo ki ban nawa in yi kwashewa, na sani zai yi daɗi kisa da kalbinki. Sana kalbi, sana kalbi. Sarauniya TV, tashar al'umma.